ya so mu kama tashar nasara yake ne. Godiya muka yo ga Allah yau nasara ta ɗauki hanya domin kare dukkanin haƙin talakawa ko a hanya. Jama'ar mu na kewaye duni, jama'ar mu na kewaye duni, ku yo guzuri don ku bayani. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka, wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace-tallace ga mu sahun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. masu talla na kewaye duni, ku yo guzurin ku zo ku tofa. Kasuwa da fagen siyasar yau nasara ta ba ku kofa. Sigiya ko sako mi hanzari da jikin mu zo mu aika. Mu bari ya wuce shi ke shigo da rabon wani har ya ɗauka. Ku shigo mun ba ku kofa, ku shigo mun ba ku kofa. Dukan mai sako sai ya aika. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka, wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace-tallace ga mu sahun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. nasara rediyo nake yi wa waka ta zan so masoya kusara. Na san kuna ji na digirin sai kuma duk wuya in na raina. Tafiyar wata tafi babu matsi in har da ku za mu jera, in har da ku za mu jera. Yusuf Muhammad na kara dan mutan kawon kudu na gyara bada da ku za mu jira. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka, wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace ga sahun gaba. Nasara tallace 98.5 nasarar wuce. Malam Yusuf B. Muhammad kawo. Allah sa na faɗi didi. Muhammad ba? Na'am, to Malam Yusuf muna maka barka da shigowa ɗakin yaɗa shirye-shiryen mu da Nasara Radio. Duk da dama ba bakon ka bane ba. Gaskiya. Wannan guri Dan kuma gida ne. kai ma kusan zamu ce dan gida ne. Saboda irin yadda ka gwangwaje Nasara Radio da wannan waka haka dole mu ce dan gida. Gaskiya. Da farko zamu so mu ji cikakken sunan Malam Yusuf. Cikakken suna ne tunda da ba lalle na faɗa didi. Haka ne. Na'am. To sunan dai Malam Yusuf shine Yusuf Bello Muhammad. Yawwa, wanda kuma aka fi sani da Yusuf B. Muhammad. Yawwa. To kaga yanzu an ƙarni Yusuf B. Muhammad Kawo na ce. ka haɗa mishi ma da To ga kawo. ma kawo. To Malam Yusuf barka ga da shigowa. A mai sauraro zai so ya ji ko yaya aka yi Malam Yusuf ya tsinci kansa a wannan harka ta Ta waka. waka. Ko kuma kawai dai ka Me taso ja ka ji kana yin hankalinka, waka ko ka fara kuma waka? yaya ma dai aka ka ji kanka a cikin wannan sana'a ta waka. To gaskiya alhamdulillah, ni lokacin da na fara waka gaskiya na taso ne tun ina karami. Lokacin na taso gaskiya da ra'ayin waka. Yawwa, gaskiya tun ina karami, zancen ba na yau bane ba. To kana da wani da kake koyi da shi ne a cikin sana'ar waka, ko kuma kawai dai kai so kake yi, ko kuma kana da wasu abokanai da suke wannan harkar, irin harkar waka ko wani abu? Okay, wanda suke harka na waka? Ina da su da dama. Ina da su da dama kuma kawai na taso ne da yake ina da ra'ayin abun. Yawwa, tun ina karami lokacin ina ga wanda nake koyi da shi ba zai wuce wani bawan Allah ne ana ce masa Sani Feli. Mawaƙi ne. Mawaƙi ne sosai shi ma kuma tsohon mawaƙi ne, amma dai kawai dai ɗaukaka ce da har yau Allah bai wannan ɗinsa ba gaskiya. Ba ko ina ne aka san sa ba. Amma shi ma ba laifi. Yana kokari a cikin irin sha'iri ne dai haka. To lokacin tun ina karami da yake ina yawan sauraron shi haka, to lokacin ni ma
ra'ayin abin ya shiga raina na ji ina so ni ma na fara yin waka. To bayan rasuwan mahaifina lokacin ba zan manta ba, ina ga 2011 a lokacin da ni ma lokacin na fara creating irin waƙoƙi na haka tun ina a shekarar 2011 kenan ka fara harkar waka. Na'am, a lokacin ne na fara creating waka nawa ina yi. To ina dan fara yi haka akan mahaifina haka tun a gida ana dan hana ni haka, mama na tana ce min kaza ina damunta haka dai lokacin. To lokacin tun ba ni da yan waya dai haka, lokacin zan dauki wayanta zan rinka recording a ciki haka, ina dan cika mata da recording ta mun complain kana cika min waya kaza ka mutum ya rasu ba za ka bar shi ya huta ba sai kai ta mishi waƙe to irin wannan dai. To kan ga kama dai har yanzu gashi kuma Allah ya nufa ma muna cikin tafiyar har yanzu. Ka taba wani hadakar waka da wani fitaccen mawaki irin wanda aka sani cikin mawakan nan, ko dai baka taba yi ba, ko kana sa rai nan gaba za ka yi? To gaskiya dai ban taba yi ba, amma gaskiya ina da ra'ayin haka insha Allah. Ka taba wani hanyar dai da kake son za ka nemi wani mawaki fitacce haka, ko dai baka taba bi ba? Gaskiya ban taba bi ba, ban taba attempting ba wallahi har yanzu, amma dai ina nan gaskiya ina da ra'ayin Allah da akwai manyan mawaka ma da dama wanda nake sa ran insha Allah za mu yi waka da su. To Allah ya sa. Nan ma ba da jimawa ba. To Allah ya sa. To zaka ga wasu mawakan za su ce sun fi son su rubuta waka, wasu kuma kawai kai tsaye suke shiga studio su fara waka. Kai wanne ka zaba, ko in ce wanne kake yi, ko wanne ya fi maka? To gaskiya dai kamar yadda da yawa suka dauka yawanci irin a shiga studio a je a yi waka ophead din nan, gaskiya ni dai a gani na ba wai gwaninta bane ba. Yawa ba gwaninta bane ba. Ni gaskiya abin da yafi a guri na is better a ce na zauna na samu nutsuwa na yi rubuta waka ta. To ni gaskiya haka nake yi. Gaskiya ban yadda da irin na shiga studio kawai na je ophead a je a yi ta creating a wurin ba. To yanzu idan ka yi zaka rera waka, yana kai maka kaman awa nawa ko kwana nawa kafin ka haɗa waka ɗaya? To gaskiya is defense ya danganta da wani irin waka ne. Biki ne ko suna, siyasa ce haka da sauransu da waƙoƙin da ya gasu nan barkatai. Amma gaskiya dai ina jimawa gaskiya ban kammala waka ɗaya ba. Kaman awa nawa? At least rana ɗaya dai inda zan iya takure kaina to zan iya yin waka a rana ɗaya. To ina son in san kamar lokaci kana da kaman awa, zaga wani ya ce awa 2, wani awa 1, wani kuma tun safe har dare kafin ya hada waka, wani ba a rana ma zai iya waka guda 2, wani kuma guda 3. Ya danganta dai kamar yadda dai ka faɗi. Na'am, haka ne. To aikin san shi abun kamar zuwa yake ne. Wani lokacin sai ki ga abubuwan kamar rada maka ake kana yin su. Yawwa, wani lokacin kuma sai kaga kayi idean bata fiye zuwa ba yayin da kake da bukatanta. To ana samun irin wannan abin. Wani lokacin sai kaga zaka dan yi abin da dai kai, abin da ka samu sai kuma ka bari har wani time din sannan ka dawo ka ci gaba da aikinka. Duk ana haka. To a cikin waƙoƙinka wanne ka fi karkata akai? Kaga wasu na soyayya, wasu faɗakarwa, wasu kuma na waƙan sarauta, wasu na siyasa. Kai wanne ka fi a wannan lokacin da muke? To ni babu waƙan da ba na yi, amma gaskiya wanda na fi ƙarfi, wanda na fi rinjaya a kai shine waƙan soyayya. Yawwa, dan gaskiya me yasa ka zaɓi waƙan soyayya? Baki gan shi ba shi ma dan soyayya ne ko? Me yasa ka zaɓi waƙan soyayya? Kana ganin shi kaga dan soyayya. Ai kina ganin ya dama kin san da kin ga dai ban yi wannan kuskure ba kenan. To me yasa ka zaɓi waƙan soyayya? To gaskiya ba komai ne yasa na zaɓi waƙan soyayya ba, saboda na duba, na hanga, na yi nazari kuma akai babu abin da ya kamata a ce na zo na tsaya na nima nuna na faɗakar da mutane a kai fiye da irin wannan soyayya. To amma kuma Yusuf B Muhammad, magana fata Allah Yusuf B Muhammad, zaka ga a cikin mawaka a kaso 100 sai ka kaso 80
gaba ɗaya an je an wasannan rubdugu ai an mai yawa kuma ba haka ba Yusuf a cikin mawaka kaso 100 sai ga kaso 80 soyayya daidai ku ne zaka suna ɗaukar wani abun daban gaskiya so kuma kana da cikin 100 nan ko kuma kai gani kake har yanzu fa sannan da karfin sa fa sai ka ƙara ba da gudunmawa a cikin 80 din nan ka zama na 81 domin a haɗa a danne shi kuma ni abinda ma nake gani na'am za ga kun fi kamar yadda kace ka tafi wakan soyayya amma ko da yaushe ana samun matsala akan zamantakewa yawa aure kaga aure ya mutu can aure ya samu matsala to me yasa a cikin waƙoƙin ku ba kwa faɗakar da mutane ta yadda za su yi ma'aurata su zauna da iyalansu kafin ma ka zo nan madarar soyayya kafin ya zo nan ya bani amsa ta kaso mafi yawa na cikin mawaka sun fi bawa so muhimmanci sabanin wasu maudu abin daban yaya aka me yasa kai kake gani kake wa'ancan dubba wannan ba misali so kake sai ka kara kai ma domin sannan yana da matukar tasiri a danne shi ko kuma kake gani to ai shi da ma ka san ce shi mafari ba a manta shi ko ba haka ba kowa in ka duba zaka gani so din nan dai shine silansa ko ba haka ba shine silansa to ya kamata mu ma mu shigo mu a ba da gudunmuwar mu mana anya kusa sannan bai ma rana bane ina sai ba na amsar tambaya ta me yasa ake yawan kuma samun matsala duk da irin wannan waƙoƙi yawa tsakanin ma'aurata kuma ko da yaushe dai waƙan soyayyen nan shi kuke yi me yasa haka ne kin san akwai kaddara ma idan ta riga ta babu yanda za a yi ko ba haka ba za ki ga yau dukkan jan hankalinka jan kunne da kake ga al'umma da gargadi da irin wannan da nusan da mutane da kake akan cewar abinan a kyala nan to sai ka gani idan kuma kaddara ta riga ta zo babu yanda za a yi to bari mu je mu ji wakar Malam Yusuf komai kaddari ne daga Allah gaskiya bari mu je mu ji wannan waka mai taken rai da rabo a ta shi kan shi malam babban bakon namu Yusuf B Muhammad
Yusuf B Muhammad. Na ji ana dan fari kyakkyawa a cikin waƙar ba din da aka yi ta kanta mai aushin nan ta yaba amma dai ban sani ko dai kai ka rubuta. A'a wallahi aikin ta ne wallahi aikin ta ne ba kai ka sa ta baki na baki na da guru baki na da guru na yi shiru kawai. Malam Yusuf B Muhammad farkon Nasara rediyo mun tsimayi ko kuma in ce mun ji ɗaya daga cikin waƙoƙinka wadda tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake matukar sanya su a wannan gida na Nasara rediyo wanda aka yi wa Nasara rediyo din. Waƙar ka gaskiya duk ma'abocin sauraron Nasara rediyo za mu layi za su shigo za ka ji gaskiya babu wanda zai ce bai san Yusuf B Muhammad ba sakamakon wannan waƙa da kai ta Nasara rediyo. Daman can kana da wata alaka ne da Nasara rediyo har kai mata wannan waka ko kuma kawai ji kai an bude Nasara rediyo kace bari ka kawo na ko kuma dai ya dai akai ma har kai wa Nasara rediyo waka? To gaskiya ni ba ni da wata alaka da Nasara rediyo. Kawai dai yayin da aka bude Nasara rediyo confirm na ji kamar irin sanarwa haka na ji ana ta magana kan cewar ana buƙatar waƙoƙi haka ga masu ra'ayi kenan. Yawwa wanda suke da ra'ayi za su iya kawo musu waƙoƙi hanyar su a buɗe take da su karɓi waƙoƙin dukkanin wannan mawaƙa. To ni tun a wannan lokacin na zauna kawai sai na yi nazari na zauna na yi creating ɗin waƙa na lokacin na fitar na je gurin Musa Danko ya je ya min kiɗa ya min komai na gama tsara waƙa na complete lokacin. To ina ga shine muka yi magana da Wasilu kenan a time din na ce masa to akwai waka na kaza kaji ya ce to babu matsala normal ne idan ka samu time sai ka shigo in Allah da in yaso sai mu duba mu ga inda za a yi. Shine fa na yi to amma daga cikin mawaka da dama da suka yi gudunmawa suka kawo wa Nasara rediyo waƙoƙi wanda an yaba gaskiya. Dukanin wani mawaƙi da ya kawo Nasara rediyo wadda har kaga ta shigo cikin nan to gaskiya an yaba da wannan waƙa ne. To amma duk da haka sai waƙar Yusuf B Muhammad ta yi fice ta zama tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ake matuƙar ji a Nasara rediyo. Isi sirri ne Yusuf B Muhammad ko dai an dan barbada magi a kiɗan ne ko kuma an dan yi wani wannan da ya zama da waƙar ta fice ya abin yake ne. Ka bari kawai to ai ko lokacin da na kawo wannan wakar nan gidan ina ga at least an kai kusan wata daya ina ga ba a fara playing na wakar nan ana ta tantance ta lokacin ba. Dama confirm lokacin ya faɗa min cewar suna tantance wakar ne kenan tunda ka san ba wai kowace waka ba da mun ba a sa waka sai an tantance an yadda da amincin wakar sanan asada kalaman da aka yi a ciki sun yadda masa fita a rediyo. To ka gani shine so lokacin yana ga sai da aka yi kusan wata daya aka ba wata daya baya lokacin sana aka fara sa waƙan nan. To tun da aka fara sa waƙan nan kuma ikon Allah shikenan aka rinka sata shikenan naga wallahi kawai sai dai kaza ana Yusuf mun ji wakan ka kasa kaza to dai kira ma na dan sa sunana a cikin kowa Yusuf mun ji muryan ka kasa kaza. To amma Yusuf B Muhammad sakamakon wannan waka da aka rinka sawa a Nasara rediyo akwai wani tasiri da hakan yi maka kai kanka a rayuwarka wanda kaga canji kake ganin cewa sanadiyar waka ta da ake yawan sa a Nasara rediyo na ƙara samun masoya ko na ƙara samun wani abu? canji ma ai ba ma kaɗan ba wallahi ba ma kaɗan ba don kullum ina mai tabbatar maka da Allah sanadiyar wannan wakar mutane ganin su nake wallahi kullum sai na samu mabiya wallahi followers ba sosai ma kuwa sanadiyar Nasara rediyo. To a cikin mawaka mata wanne ka fi son wacce ce ka fi son ka yi aiki da ita? Ga wasu za su ce Murja wasu Zuwaira to kai wacce ka fi aiki da ita a cikin wayannan mawakan? Gaskiya ni duk cikin su babu wadda bana aiki da ita kuma ba wadda bana jin daɗin aiki da ita amma kowace akwai kamar bangaren da nake wannan ɗinta a waka. Wato kamar ita Shamsiya yawanci gaskiya na fi ba ta aiki na siya na soyayya haka yawwa. Wato a Fatima wannan batu da Malam Yusuf ya sai tuno min da hira da muka yi the same
da Nazifa Asnani kaburin tabbas yake cewa daga cikin mawakan da yake aiki su mata wacce fi jin guda sai ce kowace akwai bangaren da tafi bangare yanzu yana rubuta waka yana ma cikin rubuta ta a ransa zai ce wannan wakar wance ce tafi dacewa ta wakar ko da kuma an yi da wata bayan ita za a yi ƙara ɗauko wacce ɗin a da kuma sai a ga tafi hawa ɗin kamar dai haka kai ma abin yake a gurin sosai. To akwai kalubale da ka taɓa samu a cikin wannan harkar wakar? To harka ta waka wai an ce wai ana cewa ai ba a rasa nono a riga ko? Gaskiya dai abin da ka jima ana yi kuma har kawo yanzu kin ga dole ba za a rasa wani abu da aka taba fuskanta a cikin ma shi ka wannan kalubale dama already ai tun da kawai an riga an wannan babu ne na a zo a rinka bayyana ba ko ba ka ba kawai abu ya riga ba amma za ga wasu mawakar ko zuwa suka yi neman aure za a ce ai mawaki ne ba shi da aikin yi bai san ma me yake yi ba a irin bata gari ne ka gane kai ka taba samun irin wannan matsala? To dai gaskiya ban taba samun irin wannan matsalar ba kuma ba a fata a samu irin wannan matsalar tunda ni da cikin waƙoƙi na ba za a ji waka ta banza ba haka ko sakin layi ba tsadi haka irin da sauransu ni gaskiya ba na yi. Nasarori fa ba na yi. Nasara alhamdulillah an samu nasara sosai ciki har da nasara sosai cikin nasarorin ba ga ma a cikin babban gidan nasara radio kaga wannan ma ai babban nasara ce. Ai mu dan gida ne ma kai anan ai. Ibrahim ya kamata sauraro kai sai zaka iya samu mu aka maza za su iya samu akan lambar waya 0824439985 mata kuma 0229199985 bari mu ji ga ɗaya daga cikin masu sauraron mu da ya fara shigowa domin mu ji wace gudunmawa zai bayar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da aiki. Yau barka da wannan lokaci da muke tare. Kai tsaye kuna tare da Kwamar Sama'ila Riyal daga nan unguwar Dawakin Dakata. To Malam Sama'ila barka da shigowa. Yawwa ina yi wa babban bako barka da zuwa kuma ina da Allah mai da shi gida lafiya. Amin. Sannan tambaya ta ga babban bako shin yayi wa ƙasa ta Najeriya waka ko yana shirin yi ne? Tashi lafiya. To muna mata godiya akwai ƙasa Najeriya. Na ji tambayin shi na taɓa yi wa Najeriya ƙasa waka don yanzu haka ma ita ce ina ga wadda nake ƙoƙarin sakin ta insha Allah ran Monday kenan insha Allah na da litinin mai zuwa gobe kenan wannan litinin din insha Allah dukkan mabiyana ma sun san da cewa Allah ya da goban Allah ya da a YouTube channel dina tana nan zan sake ta masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am da muke tare. Mai magana Albani ne mai cikin musara unguwar Gawa. To Mala Albani. Wace na babban bako fatana da kai. Kuma ni tambaya ta yana ma 'yan siyasa waka ne ko kuwa? To mun godiya. Wai kana ma 'yan siyasa waka ne? Sosai ma kuwa ina 'yan siyasa waka. To idan wani yana son ya samu namban waya yana son ya san inda kake da ina gani a ƙarshen shirin ma duk zamu tambaye shi wannan saboda masu cewa za su san inda za su same shi ko kuma misali ai kana zuwa biki ne sosai ina zuwa performance ba ko kana waƙoƙin biki to bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ibrahim da Fatima amma da babban bako Kamisu Balatsa ma bi Kamisu dan wanda. Na'am to Malam Kamisu dan wanda. Gaskiya ne ni kai na wakan nan ta tana burge ni. To musamman kamar wannan wakar da ya buga ta ake yabawa kusan ta fito da shi mu za mu ce. Duba da gidan rediyo da muhimmancin sa kenan saboda in kai magana duniya za ta nisa ake ta hankalin mawaka sai in za su yi waka san me suka yi domin ita wakan nan musamman za su a rediyo. Daga an jiwa a rediyo to tana da muhimmanci. To tambaya ta ce waƙar nan da ta kyau to ya kai kwana nawa ko wata nawa ina rubuta ta. Sannan kuma zuwa in ya zo ƙarshe ya faɗa mana da za mu ringa samun waƙoƙinsa. Fatan zai koma gida lafiya Allah ya ƙara basira kan shi ba za su amma fika. Muna godiya. Yusuf B. Muhammad lokacin da ka ji sanarwar nasara rediyo tana buƙatar waƙoƙi har kai wannan waƙa da ta fice kwana nawa ka rubuta ko kuma wata nawa kai kana rubuta wannan waƙa? To gaskiya dai ba wani long time aka ɗauka ba gaskiya. Ina ga na fara rubuta waƙan nan at least dai gaskiya ban fi wa mu ba sati ɗaya ba gaskiya na gama rubuta wannan waka kuma na je na aikin ta. Masha Allah. Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam. Na'am da muke tare. Da muke tare.
a karo na ji mun zara a cikin doka ya don baki. To barka da dawo. Masha Allah, so dan uwa ne maka barka da shigowa. Kuma da kamar misali da san mu dai abota nasara rediyo ne a cikin shirinmu na alfajar da aka yi na cikin shekara da aka yi taro. To ina ga baka samu halartar shirin mai amma dai akwai ɗaya daga cikin mawakan nasara wanda ya fito ya gwangwaje mu da wata waka da ina ga abba sunan shi ma. Sanadi ko? Yau shi kuma da. To dai na fatan Allah ya sa kuma yin taro na gaba kai ma ka samu ka fito domin mutane su ganka a fili kuma haka ka isa saboda gaskiya tabbar wakan nan da ake wasa a nasara rediyo duk wanda ya ji ka tare da fito da kai a duniya kuma duk wanda ya ji taken wakar tabbar ya san nasara rediyo a kan bude insha Allah. Allah ya taimaka kuma Allah ya kara basira. To muna wata godiya bari mu ji ga layin mata domin su ma su ba mu gudunmawa. Ka ji abin da ya faɗi cewa yi da fatan da nan gaba idan za a yi akwai taro da ake gabatarwa na alfijir da kuma na magoya bayan nasara rediyo. Za ka samu shigowa. Ina ga ake waɗannan tarurruka. Na da fatan za ka samu shigowa domin sabida su ganka kai ma ka na san yanzu ka faɗi lambar ka masu suna sauraron ka insha Allah za su ɗau lambar ka kuma za su sanar da kai duk lokacin. A ƙarshen shirin nan za ka faɗa mana lambar ka insha Allah da kuma inda za a same ka da kuma inda za a rinka samun waƙoƙin ka. Na san za su ɗauka masu alhakin abun kuma za su tuntuɓe ka duk lokacin da bari mu je ga layin mata domin mu ji wani ne wacece a kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, da muke tare? To kai sai kuna tare da Hauwa Fara ƴar mutum sauran Jambulo. To Hauwa Fara. To ni dai gaskiya ina yi wa babban fatan alkhairi ba an da wasu tambaya sai dai fatan alkhairin Allah mai da shi gida lafiya. Muna matukar godiya Hauwa Fara ha da wannan gudunmawa taki ita kuma fatan alkhairi take wa malami Yusuf. To na gode na tare da fatan Allah mai da kai gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi da muke tare. Assalamu alaikum ko network. To wannan kiran ya katse. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, da muke tare. Ina daga Manjibar. Da muke tare? Lubuna. To malama Lubuna barka da shigowa. Barka ne. Na'am, to kin ji babban bakon mu ko? Mun ji da babban bako a wannan. Assalamu alaikum. Ina ga ta katse lambar ta katse muna to assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum salam baba na barka da aiki. Yau barka da wannan lokaci da muke tare. Tare da Maryam daga Cediyar yan gurasa. To Maryam Cediyar yan gurasa makwabciya ta barka da shigowa. Na'am, to kin ji babban bakon mu a daidai wannan lokaci Yusuf B Muhammad. Akwai shawara ko tambaya? Ina jin daɗin gwagwatin sa Allah ya ƙara basira. Amin ya Allah. Kuma muna tafa shirin ya faɗi lambobin. To masha Allah. To bari mu ƙara daga lamba ɗaya sai mu koma ga babban bakon namu domin karkarewa. Assalamu alaikum warahmatullahi da muke tare. Kai ne sunana Musa. Ka biyo layin mata. Kai tsaye. To bari mu ji ga wani layin yana shigowa. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah da muke tare. Gaskiya ne ina cikin farin ciki da kuma walwala da nishaɗi da ta kuma na wannan babban bako. Bin Muhammad barkan ka da wannan lokaci fadan ka zo lafiya. Na'am. Kuma kuna tare da kuma kan da ke garin ku. Na'am. Gaskiya ne mun ji daɗi kuma wannan waka ta da tsere shi ke na fata alkhairi ya da fata kuma gida lafiya ta kan da garin ku a tashi lafiya. Muna matukar godiya. Fata alkhairi ta kira ta. Ina godiya sosai. Ga dukkanin mai sauraron mu a daidai wannan lokaci dai na san ya shaida da wa muke tare. Gaskiya. Idan mutum yana so ya samu waƙoƙinka kafin mu zo ga kai kanka ma waƙoƙinka tunda dai yanzu duniya ta zo abubuwa na zamani, social media su YouTube ne su Facebook, Instagram da dan TikTok din nan mako. Yau wato in mutum yana so ya samu waƙoƙinka ya zai samu waƙoƙinka wala Yusuf. To waƙoƙina dai gaskiya ba wani wannan bane ba ga duk masu buƙatan su suna nan a YouTube channel ɗina shine Yusuf B Muhammad.
Yawwa. A YouTube channel. A YouTube Ba channel. Facebook? YouTube channel dina ba? Ba Facebook. Ina ba Facebook. Instagram. Facebook shi ma Yusuf B Muhammad. Instagram dina ma Yusuf B Muhammad. Yawwa. Kai ma kanka Yusuf B Muhammad. Yawwa ni ma Gaskiya. Komai ma dai Yusuf B Muhammad. Komai Yusuf B To ga Muhammad. dukkanin dai wanda yake a sauraron mu a daidai wannan lokaci in yana so ya samu wakar babban bakon ba a daidai wannan lokaci kowane channel da ya je da kasa Yusuf B Muhammad insha Allah zaka samu waɗannan waƙoƙi. Sannan kafin mu zo ga fadar lamba saboda ina so masu sauraro su tanadi ne kowa ya tara ya rike wayarsa a hannu domin ya rubuta lambar wannan babban bako. Kai kanka idan za a same ka ina za a same ka? To ni dai gaskiya babban inda za a same ni kawai shine a neme ni a waya. A waya shine a waya. Yawwa Baka da dan office haka ko to gaskiya tunda ni gaskiya yanzu ba ni da standard guri tunda ni kaga gaskiya yawo inda aiki nake ya kama ka kaje kai za ka yawo nake bana can haka nake gaskiya. To idan mutum yana so ya same ka a lambar waya ko kuma ce lambobin waya yaya mutum zai sai a faɗa masu sauraro a hankali don samu su rubuta? To number waya na standard dai shine guda ɗaya ce. Akwai 070 16 29 58 30. A ɗan ƙara maimaita ko? To 070 16 29 58 30. To wannan dai su ne lambobin da kai tsaye za a iya samun Malam Yusuf B Muhammad. To Malam Yusuf B Muhammad lokacin ya ƙure mana. Ba yadda za mu dole mu karkare a daidai wannan lokaci wani sa'o kake da ƙarshe a ci da shi na ƙarshe a sakan 10. To gaskiya ne babban dai abin da zan iya cewa dai shi ne kasan da cewa dukan al'ummar mu musulmai kowa dai da irin halayen shi ko ba haka ba? To kuma zaka duba cikin jama'a yau zaka ga wannan ya fi wannan yau wannan ya fi wannan ko ba haka ba? Yauwa gaba da gabanta haka ne ko? To kenan bai kamata a ce yau kai na ƙasa ka rinka wai hangen na sama da kai ba. Ka bi a hankali komai lokaci ne zai zo ko? Gradually yauwa shine. Muna matukar godiya Malam Yusuf B Muhammad da samun halartar zuwa wani daki. Malam Yusuf Muhammad ka samu rakiyar wani bawan Allah ban dai sanya sunan shi ba. Da to sai ka faɗa mana sunanka a gurguji. Sunana? Abdullahi Dankiri. To masha Allah Malam Adamu muna matukar godiya da wannan samun zuwa wannan lokaci a madadin yar uwa abokiyar aiki da muka kasance da ita a wannan shiri Fatima Usaini Imite sai kuma shugaban shirin wato Abubakar Sani a madadin shugaban sashin shirye-shirye Malam Abubakar Adamu Rano sai kuma gabaki ɗayan mu karkashin jagorancin shugaban gidan injiniya Muhammad Ino Jika sai kuma ni Ibrahim Massan Bakwadan Batta da na tallafa domin gabatar da wannan shiri nake cewa kasance da mu wani makon da Allah domin jin mu da wani sabon shirin na barku lafiya. Yusuf ne ya bi Muhammad na ke waƙar nasara musara. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka, wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace-tallace ga mu sahun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. nasara Allah ta roƙa tuwa zai hau sama babu sani. Murƙe kwai da zuciya ɗaya mai sauraro babu raini. Iri na shirin da muke yau nasara mun ke taraini. Sako nan ke kokan sako ne nasara ya gini. Idan Allah ta bayyana. Allah ta bayyana nasarar mu ake ta nuni. Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka, wa'azantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba. Shirye-shirye har da tallace-tallace ga mu sahun gaba. Mita 98.5 nasarar mu ce. wa'azantarwa ga duk masu Nasara Radio Amanar Talaka 98.4 zangon FM Amanar Talaka Nasara Radio. Soyayya ke mamma ta cika zuciya tunani